shi sa duk masu magasi akan takalmin annabi rashin fahimtar rasulullahi mu ne khairu ummatin ai min yadda mu ne al'ummar da muka fi kowa dan wa muka fi kowa annabi idan aka zare annabi daga cikin musulmi ko suwaye ku ce banzayen halitta ne ai an hada mu da annabi sai muka zama mai khairu ummatin in aka tira annabi a cikin akwai fandararru ne irin mu ai darajar mu shi kai al'umma ka yadda ka fi kowace al'umma dan an danganta ka da rasulillahi me yasa shi takalmin waye da aka danganta shi me yasa bai fi kowa ba kama an fahimce ni mu an danganta mu ummatu muhammadin muna takama mun fi kowa kuma an kace mun fi kowa ba face ka gare ta qur'ani ta yi kuntum khairu ummatin ukhdan lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah sai ce walau amana ahlul kitabi bime li muhammadin lakana khairul lahum mun fi kowa alkhairi mi umarni da alkhairi mi hali ga sharri yace da ahlul kitabi ma da sun yadda sun imani da manzon Allah da mafi musu alkhairi to mu da muka fi sun da wani dalili ne da sayyidina rasulullahi ta yake ta wa kazalika ja'alnakum ummatan wasadan litakunu shuhada 'alan nasi wannan mutane wanda ba al'ummar rasulullahi ba mu mun zama wasadan zababbu ne saboda rasulun rahmati sallallahu alaihi wa sallama dan shi muka zama zababbu in dai kai musulmin gadon ka zo mafi alkhairi shi takalma ba na gadon gado ba ba na gadon gado ba ne na annabi ne ta ya kai za a danganta ka ga annabi ka fi wata al'umma shi a danganta shi ga annabi zama daidai kai waye kai bayan kai ba ga annabin ba shi kuma ya ga annabin kai baka taba annabin ba shi kuma ya taba annabin baka yi wa annabi rana ba shi har zafin rana ya tare wa muhammadin rasulullahi